Primus Production. Yan mata ni da ke muna tare, ni da ke muna tare. Abinda zan furta zuciya da ke nema, ki bani yar dama na zo na sani ma. Idan na ce ke na kaso ki ce ki na yi kema, domin kwayin har kika ni za a sha fama. Ina tafe bani ganin gaba bare baya, hanyar gare bani ganin kasa da turbaya. Ina tsaye babu wajen da zan aje kaya, fadar ki dai ta na so na je da na shirya. A zahiri ke na fi so ki ce kina sona, ki ce da ni kai ɗaya za na ba wa komai na. Ki ce da ni kai ɗaya za ka san da sirrina, ki ce da ni kai ɗaya za na furta sakona. Yan mata ni da ke muna tare, ni da ke muna tare. Sunan ki zinaru, hasken ki ya karu, ba wanda zai daru. Na ce ina son ki, surar ki ta keru, kyawun ki ya karu, siffar ki ta tsaru. Ko ke ki kai kanki, kalle ni dube ni, nazari ki auna ni, ki rufa ki saya ni. Mai san ki ne kanki, komai inai kanki, dan tsaya na kare ki, martaba mutuncinki, dan kula da hakinki. Yan mata ni da ke muna tare, ni da ke muna tare.